Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wata baiwar Allah ne ta rasu a nan cikin garinmu. Bayan ta rasu sai aka yi mata sutura, aka kai ta zuwa makwancinta wato kabarinta. Bayan an kai ta zuwa makwancinta sai kowa ya kasa binne ta a cikin wannan kabarin nata. Mahaifinta, mijinta, da ɗanta da kuma sauran jama'a duk sun kasa binne wannan baiwar Allah. Haka suka dinga watsewa ɗaya bayan ɗaya suka bar wannan makabartan. Ka ji abun al'ajabi, sai ɗanta ne kawai ya rage bai tafi ba, lallai ɗa da uwa sai Allah. Yaron nan nata yana tsaye akan gawan mahaifiyar shi, can sai ya ga wasu mutane guda biyu sun bullo masa, sai suka ce masa ya tafi ya bar gawan, su za su rufe, za su sa ta a cikin kabarinta. Sai ya ce za ku rufe ta, suka ce idan ka juya kana tafiya kar ka juyo, ya ce to. Yaron nan sai ya juya yana tafiya zai bar wannan makabarta, yana cikin tafiya sai ya ji ƙara da ƙarfi